kullum abin da yake ba mu matsala a rayuwar mu rashin haɗin kai. Tabbas. Da abin da aka zo society din mu, I'm sorry to say, mutanen kudu ma sun fi mu haɗin kai. Ya kamata mu zama da haɗin kai kuma mu yarda da shugabanci. Gaskiya. Ƙungiyar da ke ka sani a Kannywood, abin da yake jawo mana raunin shugabanci, akwai mutanen da ba za ka iya tsawatar musu ba ka iya saita ba ka iya samun haɗin kai da su ba. Ƙungiya misali ta producers, duk kuɗin producer in ƙungiya ta tsawatar mai ya bari. In actor ne, duk kuɗinsa duk ɗaukaka san aka ce mai karkai kaza ya zamto a hukunta shi, kuma ya zamto ya hukuntu, ba wai a hukunta shi a baki ba. In ka juwa na baba in za ba a sha dare ba a sha rana. Sunana Rahama Umar. A yau mun ƙara da muku da wannan shirin namu mai suna In ka juwa ne. A yau babban baƙonmu shine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Bdulaziz ezet. To, Malam Bdulaziz ezet, kai ne wanda kake editing din fim din Labarina shekara da shekaru. Wani ƙalubale kake fuskanta a fannin aikinka a cikin wannan shekarun? Malam ezet, yanzu dai a takaice muna so ka faɗa mana fim kaman guda 5 da kai editing da kake alfahari da su. Ina alfahari da Ya daga Allah. To, tsaya. Ina alfahari da wani fim Munafikin Mata. 2. Akwai wani fim Yar Aiki. Sannan ina alfahari da Uwa Uba Labari. Gaskiya. Da kuma duk fim din da na editing ina alfahari da su. Amma wayannan su ne wanda kika ce lissafo miki amma duk fim din da na editing kowane iri ne ina alfahari da shi. To, masha Allah, haka ake so. Bayan editing da ka shigo kana a harkan fim, akwai wani bangare na harkar fim da kake ganin da shi kai ba editing ba? Kamar yadda ka faɗa, kun ɗauki tsawon shekara 10 kuna aikin Labarina. Shin wannan aikin Labarina yana baka daman kai wasu ayyukan ko kuma dai shi kaɗai kake yi? An kafa ƙungiyoyi da dama a baya. To amma me yasa ba a zuwa ko ina sai kaga ƙungiyoyin sun rushe? Me kake gani yake jawo matsalan? To, I'm sorry to say, na rasa gane matasan arewa ne ba su shirya wa rayuwa bane ko menene. Matashi zaki gani, kana da followers, amma sai an yi wani abu na shirme ko na wani abin na wanda yake trending sai ku ɗauko shi sai ya zamto wai shi za ka yi. Lokutan da 'yan siyasa sai ga dama aka zo a watsa muku abin da a watsa muku, ku zagi wannan. Me yasa ba za ka gane kai kana da balu ba? Nan da shekara 5 kana ganin editing wani matsayi za ta taka ko wani matsayi kake ganin editors za su iya kaiwa? Abin da nake hasashe, kowane edita in ya san me yake yi